أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر العظيم. السلام عليكم ‘yan uwa musulmi, barkanmu da shan ruwa, da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah ya karbi ibadunmu, Allah ya samu ni karɓaɓɓe, kuma Allah samu cikin bayin da aka ‘yanta albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka ba da sanarwa cewa za mu yi program live da ‘yan uwa waɗanda da yake ana yawan turo man tambayoyi, waɗansu mu samu amsa, waɗansu ba mu samu ba. Shi ne muka ce bari mu amfani da wannan dama mu amsa wasu tambayoyi da ‘yan uwa ke turowa kai tsaye insha Allah. Inda masu tambayan sai su turo insha Allah, sai mu ga abin da za mu iya amsawa gurgudun abin da Allah ya sanar da mu. Na ga wasu rubutu na shigowa, dan uwa yana tambaya a wani dan uwa shi addu'a yake yi. Amin amin. Allah ya kara mu lafiya, Allah ya kara masa karama. To a lokacin da muke jira tambayoyi su shigo, muna da tunatar da yan uwa alfarma da daraja na wannan wata mai albarka. A kullum Ramadan ne zuwa rayuwar mutum ya samu dama na yantar da shi daga wuta, koda da yana cikin yan wutan, a'udhu billahi. Ya samu dama na samun rahamar Allah, ya samu dama na samun zama cikin ceto, ya samu dai damammaki wanda da abinda da bai samu ba a baya, yanzu ya samu. Wato gurgudan yawan Ramadanan da mutum ya samu, gurgudan yawan samun daman ceto ko kuma samun tsira daga wajen Ubangiji insha Allah. Da haka sai mu dage mu zama wannan goman ƙarshe da addu'o'i da sallan dare da kuma sa rai cewa Allah ya samu cikin wayanda ya gafartawa. Ga wani dan uwa ya turo tambaya, yana cewa muna so a yi mana bayani akan muhimmancin yin tarawih har liman ya gana, domin na ga wasu suna tashi a daidai lokacin da akan fara wutiri, ko kuma ka ga wasu sun zauna. Shin menene fa'idar hakan? Allah ya ƙara kusanci. Amin. To, sallan tarawih ko sallan tahajjudi ko sallan asham nafila ne na dare wanda aka sunanta a dararen watan Ramadana. Sunna kuma mai ƙarfi, ba kaman na sauran watanni ba. Daman nafilan dare sunna ce ko ba a Ramadana ba, amma a Ramadana sunna ce da tafi samun takidi saboda falalan dararen. Sai da Aisha, Allah ya kara mata yarda, tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza dakhala al-ashr al-awakhir shammar yana cewa, tana cewa idza dakhala al-ashr al-awakhir, tana cewa shadda mi'zara wa aiqadha ahla.
wa ahya laila au kama qalat. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam daren ƙarshe shigo yakan yi damara, wato kinaya shan cewa shadda mizara, kinaya ce na cewa yakan tashi tsaye, wato wajen ƙoƙarin raya darare. Wa ahya laila yakan raya dararen yana sallah, sannan yakan wa aiqaza ahla yakan tashi iyalansa masu yi sallan dare. So maganar da kai na cewa waɗansu kan zauna, waɗansu kuma an zo wuciri su tashi su tafi, shi idan karatu ya yi tsawo mutum ya ga ya daɗe a tsaye ba zai iya ba, yana iya zama ana cikin sallah. In an zo za a yi ruku sai ya miƙe a yi ruku da shi. In dai ji gajiya da wahala da tsayuwan ya yi tsawo sosai, ba laifi ya samu kujera ya zauna. In karatu ya masa tsawo, in za a yi ruku ya tashi ya tsaya. In dai ya ji da gajiya ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma iyaka yadda ya zo hadisi cewa mutumin da ya sallah a zaune yana da rabin ladan wanda ya tsaye. Ladan ne za a ba shi rabi, ba kaman wanda ya tsaya ba. Sannan wanda in an zo wuce suke tashi, watakila suna da niyya ne su je su ƙara wani sallan kafin asubahi, saboda zai zama wucirin shine ƙarshen sallah, saboda hadisin ij'alu akhira salatikum witra, kuma da sallan ku na ƙarshe nafilan ƙarshe ya zama wutiri. To shi yasa waɗansu ke tashi saboda ya zama wutirin ya zama shine na ƙarshe. To wannan shine wallahu ta'ala a'lam. Sai da fatan na amsa tambayan daidai. Sai sofa sai dai yan uwa masu cewa suna ziyara, dukkan mu mun ziyarci juna da ni da ku gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara mana son bayin Allah, ya raya mu kan hanyar musulunci da alkur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kashe mu akai kuma ya tashe mu akai albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sa mu cikin yantattun bayi waɗanda za su samu tsira a lahira albarka annabi sallallahu alaihi wasallam, albarka wannan darare masu albarka. Sai muna jiran tambaya dai har yanzu. Na ga yan wayanci masu addu'a sun fi yawa. Allah ya karba mana albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa muna cikin bayin da za a yanta. Wato hikimar cewa duk shekara ana yantar da bayi. Yanzu let's assume a ce mutum ya san cewa list ɗin waɗanda aka yantar bara yana ciki. Kaga wani ba zai wani kokari ba. An zo kiyamul lailin ma ba lalle ya ce ba dama neman yantarwa daga wuta bane. Ai Allah ya nuna mun list ɗin bara kuma naga ina ciki. Da haka bana ba sai na yi wani kokari ba. Ya ma daina kokari tunda sai ce ai Allah bai saba alƙawari, tunda ya ce ya yantar da shi daga wuta, ya san ba zai je ba. Wannan yana cikin hikimar da Allah yake boyewa bayi wato makomansu, ba dan kuma don su yi himma. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi ingantacce daga wajen sayyidina Ma'az dan Jabal, Allah ya kara masa yarda. Ma'az dan Jabal yace kuntu ridfan nabi sallallahu alaihi wasallam fawqa al-jamal, ko fawqa jamalin, a wata riwaya fawqa himarin. Na kasance ina bayan annabi sallallahu alaihi wasallam akan raƙumi, wata riwaya akan jaki. Sai ya ce mun ya Ma'az ibn Jabal, fa qultu labbaika rasulullahi wa sa'adai. Sai sake cewa ya Ma'az ibn Jabal, fa qultu labbaika rasulullahi wa sa'adai, har sau uku. Ana uku sai ya ce atadri ma haqqullahi 'ala al-ibad. Bayan ya kira sunan su uku ya ce ka san me haƙƙin Allah akan bayi. Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Nace Allah da manzon su suka fi sani. Yace haqqullahi 'alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine su bauta masa, kar su hada masa tarayya da komai. Sannan sai ya ce mun atadri ma haqqul ibadi 'ala Allah idza fa'alu zalika. Ka san me haƙƙin bayi akan Allah in har sun aikata haka? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qala an yudkhilahumul janna, sai sanya su aljanna. A wata riwaya Allah yu'adhibahum,
shine ba zai taɓa musu azaba ba. Ma'azu yace da naji wannan albishir sai farin ciki ya kamance, ya Rasulullah afala ubashirun nasa, ba za a yi wa mutane albishir su ji wannan falalla ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce idan yattakilu, in ka musu albishir sai ce wannan kai mun dade da wuce wurin ai tunda mun bauta wa Allah mun sauke haƙƙi, shi kuma haƙƙinsa shine ba zai mana azaba, zai samu aljanna, ai an wuce wurin. Sai su sakankance, su daina himman ibada, su daina kokari, su daina komawa ga Allah da firgici da saduwa da shi a lahira. Ba za su rika firgici, ba za su zama cikin wallazina yutuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ba. Bayi mu'mini da alqur'ani ke lissafawa cikin suratul mu'minuna wanda suna aikata aikin alkhairi ne, amma zuciyar tana firgicewa ko Allah zai karba ko ba zai karba ba. Qulubun wajilatun, innamal mu'minuna idza zikira Allah wajilat qulubuhum. Zukatan suna firgice saboda sun za su kuma Allah zai karba ko ba zai karba ba. Wannan aya ta cikin suratul mu'minuna har Urwatun Zubair radiyallahu anhu ya taɓa tambayan sai da Aisha, Allah ya kara mata yarda, ya ummul mu'minin, shin wallazi da yatuna ma atau wa qulubun wajilatun, shin suna aikata sabon Allah ne zuciyarsu na firgici kar Allah ya kama ta ce ina ko kusa dana ba haka bane. Suna aikata aikin alkhairi amma suna firgici ko Allah ma ba zai karba ba, tunda ba dole akan Allah. To shine annahum ila rabbihim raji'una. To wannan kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'azu, in ka ga mu za su dogara da haka su daina ibada. Sai rawin hadisi ce fa akbar biha ma'azun inda mautihi ta'assuman. Ma'azu da yazo rasuwa a kasar Sham, hijira ta shekara 18 lokacin da aka yi annoba zamanin sarkin musulmi Umar ibn Khattab, Allah ya kara masa yarda. Sai ya ba da wannan labarin don gudun laifi, kar ya mutu da wani aika na albishir bai isar ba. Yake gaya wa jama'a dab da zai rasu radiyallahu ta'ala anhu. To wannan kenan. So while muna jiran wasu tambayoyin, Ma'azu kamar yadda muka ce Allah ya karɓi ransa hijjatan shekara 18 a annoban Sham, wato annoban Amwas da aka yi zamanin Umaru da shi radiyallahu ta'ala anhu da Sayyidina Abu Ubaida ibn al-Jarrah da irin su Yazid ibn Abi Sufyan wa Muawiya kenan da sauran sahabbai. Allah ya rubuta musu shahada a wannan annoba zamanin Usman. Lokacin da zai rasu shi Sayyidina Ma'az, almajiran na kewaye da shi, sai wani ci almajirai dube shi ya fashe da kuka. Shi kuma sai tambaye shi, kukan me kake? Yace wallahi ba ina kukan wani abun duniya da nake samu wurin ka bane, ina kuka ne saboda ilimi da imani da nake koya wurin ka. Yanzu kuma gashi in ka rasu ban san yadda zan yi ba. Sai Ma'azu ya nisa ya ce innal ilma wal imana makanahuma man ibtagahuma wajadahuma fa idza ana mittu fa alayka bi Salman al-Farisi wa Abi Darda wa ya lissafa waɗansu sahabbai. Yace ilimi da imani ba sa mutuwa, mu masu dakon su muke mutuwa, wanda duk ya neme su kuma zai same su. Idan na rasu karka daina karatu, yana ga almajirinsa, ka tafi wajen Salman al-Farisi, wajen Abu Darda, wajen wani ya lissafa. Yace fa in ajaza haula fasairu ahli al-ardi ajiz. Duk wannan sun gaza, to ina tabbatar maka na sauran bayan kasa sun fi su gazawa. Yace amma a ƙarshe fa alayka bi muallim Ibrahim, ka bi malami Ibrahim, shine wanda bai mutuwa, shine Allah kenan. Rawin yake ci almajirin yake cewa wallahi duk lokacin da wata mas'ala, wata mu'dila ta ilimi ta sauka mun, wata nazila daga cikin nawazil na rasa mafita, wallahi daga hannu nake, ya muallim Ibrahim allimni, in ce ya malami Ibrahim koya musu in ji ilhama.
tare da amsa ta zo. To wannan kenan. Yauwa sai ga wani ɗan uwa shi ma ya tambaya, Malam Yakubu Muhammad ya ce assalamu alaikum, barkamu da shan ruwa. Tambaya na shine kamar haka, idan mata ta yi aure sai mijinta ya mutu sai ta sake aure, shi ma mijinta na biyu shi ma Allah ya masa rahama, dukkan mazajenta sun rabu suna ƙaunar juna, in Allah ya ba su aljanna, malamai suna ce mana Allah yana haɗa mata da mijinta a aljanna. To ita matan da wani miji za ta kasance cikin waɗannan mazajen? Allah ya saka da alkhairi. To wannan gaskiya ne, wato akwai ruwayoyi da dama wanda ya fi riwayar da ta fi shahara kuma wacce ta fi daraja, babu kamar hadisin ummuna ummu salama ummul mu'minina, Allah ya kara mata yarda, radiyallahu ta'ala anha. Wannan baiwar Allah tana zaune da mijinta wanda dan baffanta ne, tare suka musulunta, shine ana cewa Abu Salama ibn Abdul Asad al-Makhzumi. Ita kuma sunanta Ummu Salama, sunanta na yanka Hindu bintu Abi Umayyah al-Makhzumiyya. Da ita da shi ƴaƴan baffani duk Banu Makhzumi. Lokacin da ya rasu Allah ya karbi ransa, ta yi kuka ta ce, oh, to kafin ya rasu akwai hadisi da ta rawaita wurin shi, yana cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk masifa in ya samu musulmi in yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hazi wa akrimni khairan min, to Allah zai musanya masa da fiye da abin da ya rasa. Ta haka da Allah ya karbi ransa, radiyallahu ta'ala anhu, sai ta yi kuka ta ce, oh, ina miji irin Abu Salama, ina ma kama Abu Salama, barantana samu wanda ya fi shi. Bawan Allah, masoyin manzonsa, mai kiyaye haƙƙin iyali, mun yi tafiyan Habasha da shi, mun yi ina da shi, sai ta yabansa ta ce gashi Allah ya karɓe shi, gashi a wurinsa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin musulmi in musiba ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah wajen musibati hazi, to Allah zai musanya masa da fiye da abin da ya rasa. Ta ce to ni dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, karanta wannan addu'a ne kawai don bin umarni, amma wallahi ba dan na ɗauka a raina akwai miji irin Abu Salama barantana wanda ya fi shi, amma zan yi biyayya. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ba jinni fi musibati hazi. Da ta faɗa kuwa tana gama ta kaba, sai shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya aiko ya ce yana neman aurenta. Abun ya bata mamaki, ta ga ƙarfin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce ta gode, amma tana da mushkila guda uku. Na farko ta ce inni imra'atun musinna wa inni imra'atun musbiya wa inni imra'atun zatun ghayra aw kama qalat. Ta ce ni mace ce mai shekaru ya Rasulullahi, ba kamar sauran matanka ba, na girmi shekarunsu irin su sai da Aisha, irin su sai da Hafsa da sauransu, duk na girme su a shekaru. To ban san ya zaman zai zama ba. Sannan ni mace ce mai 'ya'ya da dama, kada in zo in cika ma gida da 'ya'ya Rasulullahi. Sannan na uku, ni mace ce mai zafin kishi, kada in zo wani abu ya faru tsakanina da abokan zamana, in aikata wani abu ka yi fishi da ni, Allah ya fishi da ni, in halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce amma ma zakarti min as-sinni fa ana asannu minki, wa amma ma zakarti min as-subya fa ila Allah wa ila rasulih, wa amma ma zakarti min al-ghira fa atullah an yuzhibahu anki.
abinda kika ambata na shekaru dai to mata na kika fi shekaru amma ba ni ba, ni kan tsohon mijinki Abu Salma ma na fi shekaru barantana ke. Abinda kika ambata kuma na ‘ya'ya sun zama iyalan Allah da manzonsa. Abinda kika ambata na kishi zan roƙi Allah ya yaye miki. Shikenan sai aka ɗaura aure. Da aka ɗaura aure bayar Allah nan ba sai an gaya maka ba kai ma. Ka san zama da annabi ya fi zama da kowa daɗi. Ta ji daɗin zama da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Da yake ba zawara dama an san cewa kwana 3 ake mata ba kwana 7 ba. To sai take cewa ya Rasulullahi ina da tambaya. Yace me? Ta ji Rasulullahi wai da Allah in mace musulma ta aure fiye da miji ɗaya kai in ta je lahira gidan wa za ta tare? Tana tsoron makomanta kar ta je lahira da tana yabon tsohon mijinta yanzu ta samu shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam kuma a je lahira a maida ta gidan tsohon mijinta, tsoron da take ji kenan. Ya Rasulullahi wai in mace ta je lahira ta aure fiye da miji ɗaya kai ina ne makomanta? Sai ce Ummu Salama in aka je lahira idan mace ta auri miji fiye da ɗaya za a ba ta zaɓi, sai ta zaɓi wanda ya fi kyan hali. Kin ga anan kyan hali ya yi amfani a duniya ya yi amfani a lahira. To kaga ta ji makomanta tunda zaɓi za a ba ta ba zai zaɓi wani gida ba na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma ta fara tausaya tsohon mijin ta to shi kuma ya Rasulullah in ɗaya mijin still yana son matansa ne Allah zai ma Allah sallallahu alaihi Allah zai masa wata mata irin ta sak yadda dai za a rarrashe shi saboda ba bakin ciki a lahira. To wannan a takaice shine makoma. Akwai wannan riwayar, akwai kuma riwayar cewa mace in ta auri maza da yawa in an je lahira za ta tare gidan mijin da ta rasu a gidan shi, mijinta na ƙarshe. Wannan kuma an samu shi wajen sayyidina Abu Darda'i, Allah ya ƙara masa yarda, al-Ansari. Shi da matarsa Ummu Darda bawan Allah ne zahidi a cikin sahabbai, mutumin kirki, da duk sahabbai mutanen kirki ne, mai gudun duniya. Matar tana son sa matuƙa, ga shi ga addini, ga son Allah, ga son annabi, ga gudun duniya. Wata rana saboda daɗin zama da shi ta ce mai gida ya ce na'am, don Allah ina neman alfarma. Ya ce menene Ummu Darda'i? Ina so in mun je lahira in zama matanka, don Allah ban so Allah ya raba ni da kai. Ya ce to da sharadi. Ya ce da sharadi. Ta ce menene? Ya ce ko na rasu karki auri kowa har ki koma ga Allah. In kin bar na sharadin to ke mata na ne a lahira. To ilai ko da Allah ya karbi ransa a lokacin sarkin musulmi na zamanin sai yayi ko yana neman aurenta, shine Muawiya dan Abu Sufyan. Ta ce wallahi aje a ga masa ba zan zabe shi akan mijina ba, na riga na mar alƙawari a lahira gidansa zan tare, yayi hakuri ya nemi wata bandani. To wannan shine a takaice abin da aka rawaito wanda na iya tunawa, wallahu ta'ala alam. Wannan kenan. Bari mu duba kuma akwai wani tambaya da yan uwa suka turo. To ina fata dai na amsa tambayar dan uwa Yakubu Muhammad. Na fahimci tambayar kuma na amsa ta. Ina fata haka. Wannan dan uwa Adam Awwal Adam yace assalam. Maulana Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya jaddada Maulana shi rahama, amin. Ga tambayoyi na kamar haka. Yace wata sahabiya ce ta auri sayyidina Abdullahi ibn Abubakar yayi shahada, ta auri sayyidina Zaidu ibn Khattab yayi shahada, ta auri sayyidina Umar ibn Khattab yayi shahada, ta auri sayyidina Zubair ibn al-Awwam yayi shahada, ta auri sayyidina Hassan ibn Ali yayi shahada. Har mutan Madina suka kira ta da duk wanda yake so yayi shahada to ya aure ta.
wane ne Sheikh Jalaluddin Rumi kuma wani gudunmawa ya ba wa musulunci? Allah ya saka da alkhairi. Daga ɗalibi masoyinku Adam Awwal. To mala Adamu, wato tambayar taka waɗansu a cikin mutanen haka ne ta aura. Sunan matan Atikatu bintu Zaidin ibn Amrin ibn Nufai, ‘yar uwan Sa'idu ɗan Zaidu ɗan Amr ɗan Nufai. Sa'id ɗin yana cikin al'ashatul mubashirin bil janna. To akwai ‘yar uwarsa wadda Sayyidina Umar ibn Khattab ya aura. Yadda shi ma Sa'idun ya auri kanwan Umaru, shi ma Umaru ya auri kanwan Sa'idu bayan suna ‘ya'yan babban. Umaru yana aure da Atikatu bintu Zaidin ibn Amr ibn Nufai. Sa'idu kuma na aure da Fatimatu bintul Khattab ibn Amr ibn Nufai al-Adawi, dukansu banu addini. Umaru ba Adawiye ne, Zaidu ma ba Adawiye ne. Wannan mata da ya aura ‘yar baffansa ne, kanwan Sa'idu ne, Sa'idu dan baffansa ne, yadda shi ma Sa'idu ke auren kanwan Umaru. Ita wannan baiwar Allah tana aure da Sayyidina Umaru har Allah ya rubuta masa shahada. Ba wai Abdullahi dan Abubakar ba, a'a Umar ibn al-Khattab take aure kuma dan baffanta ne. Shi dan baffanta ne shi Umar. Umaru ya yi shahada hijira ta shekara 23. Wanda ya kashe shi sunansa Abu Lulu Atal-Majusi. Sunansa Abu Lulu Atal-Majusi wanda ya kashe Umaru. To shine yayi shahada radiyallahu ta'ala anhu. Da ta yi ta kaba sai Sayyidina Zubair ibn al-Awwam ya aure ta. Da Zubair ibn al-Awwam ya aure ta, yana aure da ita sai yayi shahada a yakin Jamal wanda aka yi ta shekara 36 bayan shahadar Usman. To wanda aka yi a Iraq kenan. Bayan Sayyidina Zubair ya yi shahada, da ta gama ta kaba sai Sayyidina Ali aika yana neman aurenta. Sai take ce masa, kai ma kana son shahadar ne? Radiyallahu ta'ala. Tace kai ma kana so kai shahada irin na Umaru ne da Zubair? To a takaice dai ba ya aurenta da Sayyidina Ali ba, har Al-Hafiz, al-Imam Al-Hafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir wanda ya rasu hijata shekara 774 a littafinsa Al-Bidaya wa Nihaya yake cewa kuma wallahi da Aliyu ya aure ta shi ma zai shahada kuma tana da rai. Da zai shahadan kuma da ranta. To shine ake cewa Ibn Umar na cewa man arada shahada fa alaihi bi Atikatu bint Zaid. Wanda yake son ya samu shahada to ya aure Atikatu bint Zaid, saboda dukkan mazajenta shahidai ne. Wallahu ta'ala alam. Da gaske ne Sayyidina Hassan ya yi shahada amma da bai aure ta ba, shi ya aure ta ba. Sayyidina Ali ne da zai aure ta kuma bai auren ba. Wannan shine abin da yake akwai, wallahu ta'ala alam. Sai maganan ka kan Jalaluddin Ar-Rumi, gudunmawansa a musulunci, babban shehin malami ne na tasawuf, na sufanci, yana da rubuce-rubuce na hikimomi da na ma'arifa da na abubuwa da ke nuna duniya ba bakin komai take ba, da ke faɗin abubuwa masu muhimmancin lamari da hikimomi dai wanda ya shafi haka. To wayannan rubuce-rubucen nasa su ne za a iya, bayan wanda ya jagoranta yana raye ya bar rubuce-rubuce da dama waɗanda su ne za a ce gudunmawansu a musulunci, wallahu ta'ala alam. Sai to wannan kenan, ina jin a wannan dai ƙarƙashin sanarwar nan wanda muka samu kenan. Sai kuma wanda suke rubutowa a kan layi, shi kuma ga wannan yauwa, ga wani ɗan uwa Sadiq Ibrahim Sade yake cewa to ya Maulana, wadda bata taba aure ba fa in ta mutu ta je aljanna, Allah zai bata miji mana aljanna, tunda ta je aljanna Allah zai bata cikin mazajen aljanna, wallahu ta'ala alam. Saboda inda ta zama yar aljanna yadda aka ba mazan aljanna mata,
in sun je lahira ita ma za a ba ta miji insha Allah wallahu a'lam. Saboda duk sakamakon da namiji yake tsammani wani yana cewa to malam ta ina ka gano za a ba ta miji a ina aka faɗi sai in ce a cikin ayat suratu ali imran fastajaba lahum rabbuhum anni la udiu amala amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'd. Allah yace sai Allah ya karba fastajaba lahum rabbuhum anni la Allah ya karba mu'mini addu'o'in su yake cewa bazan tozartar da aikin wani wanda yake kyan aiki ba ko namiji ko mace zan ba cikakken ladan sa. Kaga da maza da mata ladan su a lahira iri ɗaya ne, na wani ba zai fi na wani ba. Yadda namiji zai samu mata aljanna, mace ma in ta mutu ba da miji za samu miji aljanna. Wannan daga cikin wannan ayan muka gano haka wallahu ta'ala alam. To wannan kenan sai wannan shi ne amsar tambayar Sadiq kenan. Sai so far so good. Wannan dai shi ne iya tambayin da muka samu kenan. Za mu jira in an samu waɗansu mu amsa, in ba samu ba za mu yi ban kwana da yan uwa sai kuma insha Allah Allah ya kai mu. A yanzu dai ban ga wani sabon tambaya da ya shigo ba. Mun gama amsa duk wanda aka yi na ƙarƙashin sanarwa da muka bada da kuma shafin da kuma kan live da muke kai yanzu. Za mu ban ba da lokaci gajere, in an samu tambaya sai mu amsa, in ba a samu ba za mu ban kwana da yan uwa da yake darare ne na ibada saboda a samu ajiya yi salloli insha Allah. Ga wani na cewa ya matsayin tawassuli da bayin Allah a wannan dare da wuce wurin. Tawassuli da bayin Allah abu ne mashru'i addini, wani bai sai ya kore shi ba. Sai na Umar ga hadisi a cikin Bukhari ya yi tawassuli da Abbas ɗan Abdul Muttalib, hadisul istisqa, Allahumma inna natawassalu bi nabiyyika fatasqina fahana natawassalu bi ammi nabiyyika fasqina. Ya ubangiji da muna yin tawassuli da annabinka in muna roƙon ruwa, yanzu gashi muna tawassuli da baffan annabinka shine Abbas ɗan Abdul Muttalib, ka shayar da mu ruwa. Sannan tawassuli hadisin Usman ibn Hunayf na Imam Tirmidhi na hadisin makaho na wanda yayi alwala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa ya je alwala yayi addu'a yace Allahumma inni atawassalu bika wa bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyir rahma, ya Muhammadu inni atawassalu bika ila rabbi fa yaqdi hajati. Sai ya faɗi buƙatar, Allah zai biya masa buƙata. Itil mi'dad, ka je wajen alwala ka yi alwala fa tawadda wa salli rak'atayn summa qul Allahumma inni atawajjahu ilayka. Allah ina fiskantar ka da annabinka sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama. Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ina fiskantar Allah da kai ya biya min buƙatuna. Kuma Allah ya biya makaho idan su ya bude. Kuma wani ya addu'a ne ta irin wannan tawassulin ya samu biyan bukata wajen sayyidina Usman dan Affan da ya je da bukata ya biya masa. Wannan an wuce wurin. Ba wanda ya taba inkarin tawassuli da bayin Allah kafin Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani. Shine farkon wanda ya raba tawassuli gida biyu, ya ware at-tawassul bil a'mali salihah da at-tawassul bil zawat. Tawassuli da ayyuka mai kyau ko tawassuli da mutane. Ya inkarin tawassuli da mutane, wasu dai tawassuli da ayyuka mai kyau saboda hujjan hadisin mutanen nan guda uku da suke tafiya da suka ga hadisi suka je suka shiga wani kogo, dutse ya rufe su, kowanne tawassuli da aikinsa. Mashhurin hadisi ne a cikin Riyadus Salihin. Sai dutse ya bude suka fita suka ci gaba da tafiya da sauransu. So wannan kenan wallahu alam. Yawa wannan ya tambaya Sadiq Ibrahim Sade ya ce ya Maulana ya yake kabli da badi, shin akwai tahiyya ko babu? Kabli da badi shine mu a malikiya ziyada ne da nuksani, sujudu sahwi ne duka. Kabli idan mutum ya rage wani abu a sallah to shine zai kabli.
kaga kabli kuma dama sai ya yi tahiyyan ya gama sannan zai yi kabli, in yi kablin sai ya sallame ba zai mai tahiyya ba. Shi kuma ba'adi bayan ya sallame ne idan ya yi ƙari a sallah sai ya sujjadan ba'adi, in ya sujjada guda biyu sai ya tahiyya sai ya sallame. Wannan shine a takaice kabli da ba'adi. A kiyaye kabli ana yi ne in an yi rage, ba'adi ana yi ne in an yi ƙari. In mutum ya ƙara ya rage kuma manna ƙasa wa zada sajada qabla salami yadda mai alari ya faɗa. Mutumin da ya rage ya ƙara to kabli zai yi maimakon ba'adi. Wanda ya manta ko bai yi kablin ba shi ma ba'adin zai yi. To wannan shine a takaice, wallahu ta'ala alam. Ga wani na tambaya da su, wai wadda ta yi aure ba a kai ga tarewa ba, mini ya rasu za ta yi idda? Idan miji ya rasu an ɗaura aure za ta yi takaba ne, ita iddan takaba ne, kuma za ta karɓi gado, za ta ci gadon mijinta tun da riga an ɗaura aure, matar aure ce. Wannan shi ne abin da yake akwai. Sai wa kuma yawa sai wannan yake cewa don Allah ya mana bayani akan sakin aure. Idan mutum ya saki matarsa saki biyu sai kuma ta je ta yi wani auren ta dawo ya sake aurenta, to saki nawa ta dawo da shi? Ai auren wani miji la ya haddimu ma duna salas. Auren wani miji bai ruguza sakin da bai kai uku ba. Dan mace miji ya sake ta saki daya ya dawo da ta sake sakanta, da ta idda ta gama sai wani mijin ya aure ta, shi ma ya sako ta dawo, to ta dawo sai ga masa saki daya ya zama uku. Wancan auren bai ruguza guda biyun nan ba. Wannan haka yake. To shine Allah ta'ala alam. Wannan bawan Allah Mu'az Ibrahim dan aljanna ya saki kira kansa, amin. Allah ya saka da mu gaba daya. Yace dan Allah tambaya na, me hukuncin wanda suna kusa da masallaci amma ba sa fita sallar asuba, sai rana ta fito sai su yi sallar asuba, sannan sai a ja kunnan wanda suke fita ƙasar waje neman kuɗi. Wannan halin su ne, mun gode malam. To malam Mu'az ya ce maganan hukuncin wanda suke kusa da masallaci ba sa fita sallar asuba babban kaba'ira, babban laifi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fada akai. Wata rana yana cewa wallahi ji nake kaman idan mutanen nan da suke kwanci ana kiran sallah asuba ba sa fita, wallahi wata ran za su sa in saka wani ya ja sallah ne makona, ni ko in dau matasa su ɗebo kirare da wuta in je in kunna wa gidajen sun ki fita sallah asuba. Kaga abin da zai fusata annabi ya faɗi aka sallallahu alaihi wasallam, duk yawan haƙurinsa, duk yawan jin kai, duk yawan tausayi, ya nuna babban kaba'ira ne. So kaba'ira ne rashin fita sallah asuba yi, a yi bacci a jira sai da rana. Allah ya kiyaye mu. Sai a gaya musu kiyaye, sai su kiyaye. He masu neman kuɗi ƙasan waje, to me za mu ce musu? Mu ce ka su je neman kuɗi. In za su jefa rayuwarsu cikin haɗari, kamar masu bi ta Libya ɗin nan da ake faɗi, su hau jirgin ruwa, su hau teku, su hau Atlantic Ocean, abin nan ko in ce wannan albarul mutawassit ɗin nan, Mediterranean Ocean. Wannan gaskiya jefa kai cikin haɗari ne. Musulunci baya son wannan. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Musulunci ya hana musulmi ya jefa kansa cikin haɗari. So dole a yi ƙoƙari a daina, a yi ƙana'a, a zauna a nan, a nemi na kai, a nemi wanda za a rika rufa juna asiri. Ya fi mutum ya je jefa kansa a halaka. Inda kake koya ka san inda kake, inda za ka tafi ko baka san wurin ba sai ka je tukunna. To gara a kiyaye ɗin ya fi, a daure. Allah da yake ba da arziki a ƙasan waje shine Allah, Allah can shine Allah, nan shine Allah ko ina. Da haka a yi haƙuri ɗin,
a mero Allah komai a nema a nan Allah zai azurta insha Allah in an yi haƙuri zai yaye zai biya bukata wallahu alam sai wani ya tambaya wace rafkanwa ce bayan sujjadan badi ko kabbi rafkanwar da za ta zama wanda liman ke iya daukewa misali mutum bai yi karatun sallah ba bai yi karatu ba yana bayan liman daman alqiratu limamu lahu qira'a rafkanwar da bata kai sunna daya biyu wanda za a ce sunnoni bane in mustahabbi ne aka bari kaga ba zai kai ga sujjada ba amma dole ya zama sunan ne cikin sunan ne aka bari akalla sunna in ta kai daya biyu haka to za a yi musu sujjada amma in bai kai ga haka wannan ba za a yi ba akwai abin da liman ke iya ɗauke wa mutum in yana bayan liman ma in abu na sujjada ne na bayan liman ya rage to in ba dai in ba ya kai rukuni ko raka abu ko kuma a'a yana ramawa ne bayan liman ya sallame shi ya ba to wannan ba zai sujjada ba wallahu ta'ala alam sai wai me hukuncin mai muhimmanta nafila akan farilla ai ba taba ba ai dole farilla ita ce muhimmiya a gaya masa lalle farilla ita ce muhimmiya nafila sunanta farilla kuma wajibi ne dole sai an yi sai mai cewa ita ce menene hukuncin yin allura ta tazarar haihuwa a musulunci to alluran tazarar haihuwa ya dogara me yasa aka yi idan wani uzuri ne na lafiya misali uwar tana cikin hadari na lafiya ko wani abin da ya kama da haka to wannan sai a duba daruratu tuqaddaru bi qadriha ita darura akan auna ta da iya girmanta ne ba za a ba ta fiye da girmanta ba ba za kuma a rage ta ba wani uzuri irin wannan ne yana iya sawa akwai asari da manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai hadisi da aka rawaito cewa da na so in umurci mutane na so in umurce ku rika yin tazara aihuwa saboda ina ganin kaman zai wahalar da jarirai wajen ba za su sha nono isasshe ba amma sai naga mutanen Farisa na wancan lokaci suna aihuwan wato irin abinda Hausa ke ce masa gunne a aihu akai din nan naga suna yi kuma sannan bai cutar da yayansu to kaga wannan in an auna an ga da cutarwa ne sai a iya tazaran aiwa tunda wannan hadisi ya ce da ya so ya ce a rika yi amma da ya ga mutanen Farisa suna irin aihuwa akai bai cutar ba sai ya bari kaga kenan inda aka ga da cutarwa ne za a iya ana amma in ba cutarwa ba to a hakura a karba ba san watakila wanda za a takaita din shine zai zo da arziki ba kada ya zama tsoron talauci ne shine matsala talauci ka yadda Allah ke azurtawa amma in abu ne na lafiya to wannan ana iya dubawa sai a kaddara uzurin kamar yadda na faɗa darura ana kaddara ta da yadda take ne sai wa kuma ina ganin sofa banga to ban ga wani sabon tambaya ba dai sofa za mu dan ƙara jira kaɗan mu ba da mintuna ga dare ya ja ya shi kuma dare ne mai albarka ina nufin darare ne masu albarka da suke buƙatar ibada ina ganin in dai babu wani sabon tambaya to za mu yi ban kwana da yan uwa sai kuma wata ran in Allah ya so in Allah ya ba mu dama ran da ya ba mu dama za mu sanar sai in an rubuto sai mu amsa gurguda abinda Allah ya sanar da mu to mun gode yan uwa Allah ya saka kowa da alkhairi Allah mai ta mana Allah ya karbi ibadun mu Allah ya sa mu cikin bayi yantattu albarka ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi mana damuwa duk inda musulmi suke a duniya Allah ya taimake mu Allah ya taimaki dukkan musulmi akan makiyansu Allah ya kare kafirci Allah ya kare kafiri Allah ya mana magani masu neman su halaka musulmi a ko'ina suke a duniya Allah ya taimake musulmi a gabas tsakiya ko ina
a Iran da sauran wurare duka gabaki daya albarka annabi sallallahu alaihi wasallama bismillahir rahmanir rahim rahman da mutum ya kana biya kana sai idan sa da musulun da diwali wal dalil amin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam ala alihi wa sahbihi wa sallam assalamu alaikum